baya ta taka. Na bawa Allah Mali, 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 Ka tafka kuskure. Gaya wa Abba cewa ina son ummi shine kuskure ko kuma ɗaura mana aure ni da ummi da gaggawa shine kuskure. Dukkansu gaba ɗaya su biyun kuskure. Ta yaya? Habib, idan ka ya rufe da yawa. Amma abin da kake son kai ba shi ne mafita ba. To menene mafita? Yawa. Mafita shi ne ka fara samun soyayyar yarinyar nan a cikin zuciyarka. Idan ka tabbatar da cewa tana son ka, to anan za ka iya gaya wa kowaye sai a yi maraba da zancenka har ma a taya ka murna. Samun soyayyar wanda kake so shine abu mafi tsada da ya kamata ka sa kuɗi ka siya kafin ka je ka fara terere da soyayya. Ka gane magana ta? Ka fahimce ni. Na fahimce ka, Suleiman, kuma na yarda da hujjarka. Sannan kuma zan yi amfani da shawarar da ka bani. Na gode. Ke ba ka ci abinci ba? Kai ne tun da sun kama ka ci kawai. Ya labarin. Sai gida kenan wai an harbi kare aka. Na ga lokaci yayi za a tafi? Tafiya zan yi. To ba matsala. Amma ki shiga ta ɗaki. Ki je akwai turarka suna nan da na sa aka siyo miki. Suna nan a cikin leda na ajiye miki ki ɗauka ki tafi da su. Amma wanda kika bani kwanaki ma ba su ƙare ba. Ummi kenan. Me yasa kike min haka idan na baki abu kike nuna min ba kya so ki karɓa? Ni ba uwa ce a wurinki ba? Ki je ki ɗauka ai rabanki ne. To na gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Sarki, ummi kenan yarinyar kirki. Yarinya za ki ga gata sai ranar bikinki in Allah yadda sai an miki gatan da biki taɓa tunani za ki same shi a rayuwarki ba. Allah dai ya nuna min wannan rana. Ummi ni ko ina so ki gaya min burin nan naki. Zan gaya maka Umar, amma dai mu karasa gida tukunna. Me yasa? Ba za ka gane ba ne Umar. To ai shi yasa nake so ki ganar da ni. Kar ka damu, dole ne ka sani, dan kai kaɗai ne kake da alhakin haka. Ummi kalamanki wani lokacin sai su dinga ɗaure min kai, kwata-kwata sai an rasa inda suka dosa. Yau ne ranar wanka, ba a ɓoye cibi. Saboda haka za ka samu dukkanin amsoshin tambayarka a gare ni. To ai ko ina nan ina jira. Dudu walle. Allah fi kiɗa. Me nake ji? Kamar gogin mota da titi. Kin ji ko?
Salamu alaikum. Anu alaikum salam. Shi kenan ka ji maganar ka. Maganar ka ta zo daidai. Haba Dudu walle. Ya albarka. Yanzu kike tafe? Sannu da zuwa. Sannunku. Yawwa. Sannunku da Yawwa. Aba sannu. Umakati? Na'am. An dawo lafiya? Lafiya kalau. To madalla. Yaya Alhajin? Alhamdulillah lafiya shi. Ya ita kuma Hajjar. Suna lafiya wallahi. Yanzu nake ce ma gyatu maki na ji rugugin mota. Wai take ce min wai na cika ji. Na ce wayo ko da kuke da idanuwa. Ai mun fi ku ji. Yadda kika san maciji haka nake. Allah. Ko ya kyagen. Ce na ji motsi. Ima ta dazu. Allah Allah nake da da'a manzo. Allah soke albarka ashe maki manta da ni ba da kika shiga. Kina tunani. Allahu akbar. Kai to ya aikin dai. Ba dai wata matsala ko? To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai mu tsakaninmu da Alhaji. Ai sai addu'a kuma shan maganin nasara. Addu'a safe daban ta alheri, addu'a rana daban ta alheri. Haka kuma in yammaci yayi na mami masa addu'a ta alheri. Ke kuma umma kace ne nan ku ne sai. Ko kika kuskura kika ta amana bawan Allah nan. Su rike ki kankan. To dan Allah, dan annabi kar ki kunyata mu kar ki kaddata mu umma kai. Insha Allah. Alhamdulillah Allah ya miki albarka ke ji. Allah ya miki albarka. To. Bayan Allah ne ba sa gajiya da duniya. Mene ne aka baki? Malam. Turare ai ka kwanta da hankalinka. Ka ji shi. Turare ne da baka ji ba su nan. Kai ka sa iya sawarka. To. Kai jama'a wannan ai kanshin lafinta yake. Kai. Alƙur'an in ga miki kanshin lafinta ne. Wanda ke ga in zai je masallaci sai ki dauko dan gogoga. A taguwata ba? Yawwa. A adana. Abin da za mu ci musu. Sai godiya. Allah ya albarka. Amin. Umakati? Na aba. Kin san ina girke kamar randa ni ba mace ba. Ni ba ta tsari ba. Sai dai in ci in koshi. A dan daura ba dan kewaye da ni da Allah dan miki gaba da kin san. Yan guyawun na sai su dan miki. Kaga zuwanta ba za ka bata ta huta ba. Wuyan nan nawa kamar sa dan mana bakwai saboda Allah. Ne ya taimake ka da kake da wanda za ka wanke goma ka tsoma. Wallahi. Kana zaunan a cikin gida. Amma duk da haka ina bukatar in dan kewaya. Dala zo a kai ni can wajen mangwaron nan da bakin masallacin dan huta. Ba za ka bata ta dan huta ba daga zuwa. To. Abba barin kai kayan daki. Yau to a kai su. To Allah ya maki albarka. Shiga da su ciki. Kai jama'a alƙur'an hai da hannun na bakan shi yake. Kai. Wani Alhaji Idris. Alhaji Gali. Har yanzu fa baka ce mu komai akan wacce kake so ba. Haji Gali kenan. To saurin me kake? Na gaya ma ka jira akwai lokaci zan gaya maka. Wai dan Allah wace ce? Na gaya maka akwai lokaci da zan gaya maka dan kankanin al'amari nake jira. So nake gama hada wasu datoci tukuna. Ina gama hada data kawai channel din na dauka. Duk zan sanar da ku. Ba matsala. Wa alaikum salam. Yawa. Insha Allah. Gali. Aji Gali. Me haka kuma? Wannan riya ce. Gaba ɗaya ta tafi da. Gaba ɗaya ta sace. Wace yarinya kuma? Wannan riya ta nan gidan ba. To ban gane zancen da kake ba. Wannan yarinya yar aikin gidan nan. Bar dai in ga maka Idris. Ba wani magana boye. Wannan yarinyar ita ce irin yarinyar da nake so na aura. Ban fahimce ka ba. Tabbas. Kuma kai nake so ka tsaya mu. Domin so nake na aure ta nan kusa a bar dadewa. Kai fa tabbas abin da nace haka nake nufi. Kuma kai nake so ka zama mai tsani a soyayyarta. Sai Idris. Da wuri fa nake so a daura mana aure ta. Karkashi ana wata ga wata